Lil Gaye, Gaye. Eh mana. Beat Alice Production. Kun kira ni da Gaye, ashe lalle na waye. Ba na shan maye, kar ku sake ku kira ni da maye. I was born on Wednesday, kullum sai na je birthday. Ku kira ni da boti don kuwa ni ne celebrity. Ni ba na filin, kullum sai na je cilin. Kuma ba na ƙarya, ban san zagin yan ƙarya. Abokina mai iPhone, zo ka cire min katin. Na samu na fasting, hoto na yayi propagating. Na samu 3K, na raba ta gida uku. Zan ba ku 300 da ni da ku yau babu shiga uku. Ina so in je Holland, aboki shi ko Finland. Ita bestina ko Island, babu ruwanta da kowa silent. Inde baka yin TikTok, baka san me yin TikTok. Aish, a jajanta ma. Kun ce mu ne yan kati, ai baiwa ce iya kati. In kun iya kati mu gan ku ana fadar ku a kati. Zango ya ban iPhone da sabon mashin Typhoon. Ku taya ni da murna Adam Zango gwani gun naira. Yarinyar kirki, shawara zan baki. Ki kula da jikinki don kuwa gayu ba su da kirki. Ina da budurwa binta, ga sura ga kyan fata. Ku raba ni da ɗanta don kuwa shine mai mun mita. Kar ku kira ni da banzan yaro ko ku kira ni da shegen yaro. In kuka ce haka ban yafe ba. Ba ruwa na da zagin yaro ko kuwa zagin baban yaro. Don haka babu abin da ya shafan. I am here for studio. Unusual mix. Drugs.